Assalamu alaikum jama'a, yau mun zo za mu nuna muku yadda ake hacking Facebook account. Daga farko za ka je ka samu browser ko Google Chrome ko Opera Mini ko UC browser ko makamantansu dai, in dai browser ce. Amma ni ina amfani da Google Chrome ne. Idan ka shiga Google Chrome za ka je kai sacin Fibax hack. To gashi nan wannan da kuke gani, ni ba sai na yi sacin ba, amma na za ku iya yin haka. Gashi nan kun ga, gashi nan za ga idan ka fara rubutawa za ga ya fito, sai ka taba kanshi. Idan ka taba kanshi ga nan wannan na farkon za ka kalli hack Facebook password, sai ka shiga kanshi. Idan ka shiga kanshi gashi nan daga ka zo nan za ka kalli suna bayanin cewar yadda za ka yi kai hacking Facebook account na mutum. Gashi nan za ka kalla duk suna bayani yadda za su koya maka ka yi. To amma na dai mu ba ma buƙatar wannan bayanin, tunda dai gashi nan ina nuna muku shortcut, ina muku bayani. Za ka taɓa wannan, gashi nan sun ce ma click here, za ka taɓa nan zai kai ka wajen inda za ka samu ka yi hacking ɗin. To a nan gurin ana sa number wayan mutum ko kuma username nashi. To abin da yasa ba za mu yi amfani da username ba, saboda idan ka sa username akwai mutane da yawa wanda kake so ka hacking account ɗin shi, ba shi kaɗai bane yake amfani da Facebook ɗin. Akwai mutane da yawa suna amfani da irin sunayen. To ta namba ne kaɗai za a iya tabbatarwa da waye ne. To shine yanzu bari mu gwada daga wani daga cikin chat ɗin mu. Yawa wannan ɗin dai bari mu gwada da shi. Za ka shiga profile ɗin mutum ne. Idan ka shiga profile ɗinsa za ka kalla about info nan. Idan ka shiga, yauwa kun ga ganin number sa nan. Number da ita ce buɗe Facebook. To za ka taɓa kan shi. To zai kai mu direct tampon. To za mu yi amfani da wannan, sai mu selecting all, mu yi copying shi. Da zarar mun yi haka, to sai mu koma can kan wannan ɗinmu, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi a nan. Idan muka yi pasting sai mu danna wannan hack ɗin. Yayi mana haka. Yauwa gashi nan mun taba, gashi nan ya fara yi. Tsakanin number da number ba a son space, in dai akwai space to ba zai yi ba. Yanzu za mu jira wannan ya gama loading. Da zarar ya cika nan zai ba da password ɗin da ake so, zai baka mu password ɗin wancan account ɗin. Yanzu kun gani ya ce za a yi human verification, waye da sauransu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Da zarar kai haka zai nuna ma password ɗin, shikenan. Sai wani bidiyon kuma za mu nuna muku wata hanyar da za ku iya hacking. Yanzu kun ga yana downloading password ɗin.